Me ke shirin faruwa tsakanin jarumi Adam A. Zango da Hadiza Gabon? Hausawa na cewa in kaga kare na shinshina takalmi to fa ɗauka zai. A 'yan kwanakin nan an ga jarumi Adam A. Zango yana mu'amalantar abokiyar aikinsa Hadiza Gabon da wasu baƙin al'amura waɗanda ba san su ba, wanda hakan yake nuna cewa soyayya tana shirin kulluwa tsakaninsu ko ma ta kulla a tsakaninsu. Tun a cikin shagalin sallar da ta gabata ne Adam A. Zango yake nuna muradinsa akan jaruma, wanda wasu suke ganin cewa da gaske yake, wasu kuma suke ganin cewa koyo barkwanci ne tsakanin abokanan sana'a. Sai dai a yau ya nuna cewa da kamshin gaskiya a cikin wannan alaka da ake tunanin ta kullu. Da fari dai jarumar ta wallafa hotonta a cikin shagalin sallar da ta gabata, wasu na mata fatan alkhairi. Shi ko jarumin ya tsokaci da zan zo mu daidaita jeje, shikenan takan daka na daka. Sai dai Hadizan bata ansa shi ba, banda dariya kawai da ta yi masa. Har ila yau a yau jarumar ta wallafa wani bidiyo da take kwance tana bin wakar wata soyayya cikin shauki, inda jarumi Adam A. Zango ya ɗauko wannan bidiyon ya wallafa a shafinsa, ya ce oh kamar fani Hadiza take tunawa, karki damu DJ, ba zan taɓa barin ki ba. Sai dai a wannan karan kam ta ba shi amsa sosai ko tana dariya. Ko da ganin wannan drama nan da nan masoya suka fara tofa albarkacin bakinsu, inda wasu ke fatan alkhairi, wasu ko suke cewa lallai kon za mu sha babban biki. Idan muka duba abin da ya kana da fara dai an san jaruma Hadiza Gabon na soyayya da Naziru sarkin waka, inda abu ya ci ya ƙi cinyewa. Kana Adam A. Zango ya yi soyayya da matan fim da dama, inda suka hada da Fati Washa, Nafisa Abdullahi, Maryam Yola, inda aure ya shiga tsakani, daga baya kuma aka samu rabuwa ba tare da an samu karuwa ba. A kwana-kwanan nan jaruma Hasiya Ahmad ta bayyana cewa ita ma jarumin ya yi soyayya da ita, wacce kanwa ce ga jaruma Samira Ahmad. Ita ko Hadiza Gabon soyayya ce mai karfi tsakaninta da Naziru Ahmad sarkin waka. Ko a baya-bayan nan jaruman sun wallafa hotunansu a shafukansu na sada, inda duka hotunan da suka wallafa sun yi shi a tare ne lokaci daya, kuma kowane a cikinsu yana yi wa ɗan uwansa yabo da kirari irin na soyayya mai sanya zuciya, mai daɗi, mai sa nutsuwa a cikin hankali. Mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah kuma ya kara danƙon soyayya tsakanin masoya, Allah ya kawo mana ranar biki. Duka an muka kamo ƙarshen wannan shirin, amma kafin ne sallama, ina so idan har wannan ne karinka na farko a cikin kallon wannan tasha, ina so kafin ne sallama ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.